kun ga ankon da aka fitar yayi wannan kai wannan bai mun ba wannan ya fi min kyau gaskiya. kalli wannan to ni Gaskiya wannan ya wai dan Allah yanzu ba wata sutura da ake yayi ne ni din na gaje irin wa'annan anko duk kayan an daina yayin su gabaki daya Assalamu alaikum. Wa alaikum salam inna lillahi Ya kuma na ganku a bakin titi kuna ta musu. to kai kuma bawan Allah mai ruwanka dan ka gan mu a tsaye anan maganar biki muke yi Gaya mai dai. ba kuma maganan komai bane kawai an ko ne muka kasa samun mafitan wanda za mu fitar To ni ku ina da mafita. mafita Eh? a to in kana da mafita nuna mana maganta nuna mana Ba tare da ɓata lokaci ba ni nake da Alhaji Hamza Dan Small. gaskiya Wanda ne yake zaune a kantin Kari Kano. Auho. A Mudansir and Brothers. Mai yana ce da atamfofi da shaddoji amma Kamfala ga kaɗan daga cikin abubuwan da yake siyarwa. wow Wannan ita gaskiya ce wannan Kampala. ta yi kyau Shadda wadda ake yayi za ki ga mata da yawa suna zuwa a ɗauki anko kala-kala amma wannan kalar maza ce. Amma akwai kaloli irin na mata kala-kala da na 'yan matan amarya da wanda amarya za ta saka da sauransu. yanzu wani idan ina son irin wannan kayan wani kamfani ya kamata in je kenan Kin manta ni na gaya miki shagon Alhaji Hamza Dan Sumar yana nan a zaune a kantin Kwari Kano Mudansir and Brothers. masha Allah Masha Allah bawan Allah kai hakuri da cizgin da na mazi gaskiya wannan kaya yayi Ba komai aikin san Ai an sai wannan ma. idan Allah ya za a yi ka kai mu shagon ba tare da bata lokaci ba an gama insha Allah ba matsala to kuma ciki. masha Allah